RN5 Crew. Yemen Mix. Tashin hankali da baya da kyau ɗan uwanmu da mu zauna kullum dan shi lokaci yana sauyi. Tashin hankali ko bai da daɗi ya kun duba, tashin hankali ko bai da daɗi ya kun gane. Mu fa 'yan Nijar ne, 'yan Nijar ne, mu fa 'yan Nijar ne, 'yan Nijar ne. Représent représenté, rapporté, pas qualifié, je ne suis qu'un syndicat à 1945 où je me suis caché derrière un arbre pour calculer la totalité de mes aliments. Pour calculer la totalité de mes aliments. Mutuna da fara tashi ba mu ji daɗin wani ba. Tashi hankali fa bai da daɗi in kun duba. Tashi hankali fa bai da daɗi in kun gane. Zama lafiya sai da goyon bayan kowa. Rashin bahaushe yana tsaye. Sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka mu tausaya mu Nijar, mu tausaya mu kanmu, mu tausaya mu tsofaffi har da yara don su tafi shafa, su tafi shafa, su tafi shafa, su tafi shafa, su tafi shafa.